Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fatan kowa ya wuni lafiya. A yau zan nuna muku ta yadda za mu yi amfani da Picsart mu cire abinda ko mu canza abinda ke background ɗin image ɗin, ko kana ma iya cire mutumin da ke kusa da kai. To da farko dai idan baka da Picsart za ka yi ƙoƙari ka je ka ɗauko shi a abun nan Play Store. Idan kuma kana da shi, to ni da yake ina da shi, za mu shiga cikin Picsart mu gani. So ka shigo Picsart, da farko sai ka zaɓi wannan, shi muke so mu yi aiki akan shi. Mu jira ya buɗe. So bayan ya buɗe, abinda za mu yi dai, za mu cire wannan layin inda ya fashe ɗin nan ya zama daidai da sauran guraren da ba su fashe ba. So da farko za ka shiga cikin tools, sai ka duba za ka ga clone, gashi nan, shine clone. Idan ka buɗe shi sai ka matso kusa da inda abun kake so ka yi gyara, sai ka danna wannan na farko inda aka sa dot na ma'ana ka yi selecting ɗin inda kalan da kake so ka sa wurin, sai ka ɗan jawo kaɗan haka, sai ka ƙara koma ka taɓa haka, ka koma ka taɓa, kai haka, ka koma ka taɓa, sai ka zaɓi wani guri haka nan. Koma sai ka koma ka zaɓo, koma ka zaɓo, sai ka koma ka zaɓi wuri, koma ka zaɓo, koma nan ka yi selecting, koma nan ka taɓo inda kake so abun nan, ka koma ka taɓo, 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 ka koma nan, ƙara selecting ɗin hilan, sai ƙara koma wani guri, ƙara selecting, ka koma, ƙara selecting, ƙara koma ka zaɓo, ƙara selecting, ƙara koma, ƙara zaɓuwa, ƙara koma, ƙara zaɓuwa, ƙara koma, ƙara zaɓuwa, ƙara koma, ƙara zaɓuwa, sai mu kuma ci gaba da ta nan ƙasa. Sai mu dawo ta nan ƙasa kenan, ka zaɓi nan, kai haka, ka zo nan shi ma ka zaɓo, sai ka zo nan ka ƙara zaɓuwa, ƙara koma nan ka zaɓo, ƙara zaɓuwa, ƙara koma zaɓo, sai ka koma zaɓo, ka koma ƙara zaɓuwa, koma zaɓo, koma. Sai ka zo nan daidai cikin da ke da ɗan duhun ga, saboda wurin yana da duhu. In ka ɗan matso da zooming ɗin naka, domin ya ɗan rage ma girman. Ka gyara, ka ƙara zaɓuwa, kai haka. So na ganin da haka zan iya cewa kaga mun canza background. Ta yadda za a ka cire background ba ma kana iya cire hoton mutum a cikin hotonka idan kuna tare, ko da ba ka son ka gane shi a ciki. So bayan mun gama sai mu danna nan sama inda aka sa maki, ma'ana mun gama haɗa abin da muke so. Sai ka danna makin again, ka danna sama gaba ɗaya, sai ka yi saving a gallery.
yi saving a gallery wato ya yi saving shi kenan. Na gode sosai. Kada a manta a yi subscribing da Hausa Trick. Muna tare ta ku.